waɗanda su na rike amma babacin na sake dan akai na fama suke ban iya ba sun koya mini ni yanzu godiya nake kan na fara na sha fama kafin na fara na wahala wahala abun abu ce ta daɗi ko marmarin ta ake zuciya a kan ra'ayin ta duk sannani wuya ta dake gulmace-gulmacen jama'a duka na tabbata a kaina suke ban kula ba duk na share to gashi yanzu har ya wuce mai ya sama waƙi shi dai sai tattakarsa kullum ake duk batun da zai furta ai kullum ganin ta ƙarya ake ya sani abun faɗakarwa mu dai a bisa daidai muke lokacin mu ai ya zo shi sai mun faɗa kafin mu wuce kan na fara na sha fama kafin na fara na wahala kan na fara kullum idan na tashi da safe ba ma nake na yi gaisuwa a gurin mama ita addu'a dai take na yi nasara magabata na kara karfafa mun suke shi ya sani ko arziki na komai kamin ni to zai wuce lalle akwai magauta wanda a kullum raɗe-raɗi na suke zan so ku daina gulma na don waka a nan abincin yake rabbi ne ya tsara mun haka ni kuma shi kaɗai na rike lokaci ake sallata in ka sake ko sai ya wuce kan na fara na sha fama kafin na fara na wahala yarima ne mai waka ko yaushe nazari ni nake don ƙara faɗaɗa harka ta matsayin garin tsallake bare nawa kowa ba in kafi ni biyayya nake ba batun rike ka are komai kai yi minni to ya wuce